da wani wallahi ina zan buge ka zan buge ka wallahi wallahi kariya ne kuma yana tuka motar magana da tana an ji an ɗebo su an zo ka zauna fara da Allah ni ba sai na tuka motar ba kauce aba kauce aba fara da Allah kauce aba wai me haka ne shi ba na sai rigima a cikin da Allah ina tuka motar maganar mota ake na uban karanci wallahi dan tsaya ya guri wallahi don ke ka zan yanzu maganar motar Allah wai me Allah sai da Allah kuma ba ka nan abu da ne ya ba ya akwai hukuma ba